Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke da labarin cewa Sarki Tasi'u Sani ya iso da magaram bayan jiya da ya yi na waɗansu 'yan watanni a Turai da kuma babban birnin Yamai. Malam Tasi'u barka da zuwa. Barka dai. Ya kake da dama ku? An zo lafiya. A lafiya lau da zuwa alhamdulillah. To masu bibiyanmu a kafofi daban-daban ciki har da na social media ko rezo sosiyo suna cewa Tasi'u ya zo ina gaskiyar batun. Me za a ce musu? Gaskiya ne. To muna godiya dai da Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kai mu lahiya muka dawo gida lahiya lau muka tarar kuma iyali lahiya. Mun je mun jiya ta shekara guda da wasu 'yan watanni haka. An je neman magani da taimakon mai ƙasa da sa hannun magabata na jihar da magaran baki daya. Da fatan dai ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka yi kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai dai amma kuma masu lafiya kuri bana bana samu damar buga wasa ba tun da yanzu jiki da saura. An je dai an yi iya bakin gurguru kuma ana sauraron hukuncin Allah. Idan Allah ya kai mu da lahiya Allah da ana cikin masu da rabbi zanallah. Kuma ina addu'a da samari na ƙasa da ni da kwace-kwace muna musu fatan alkhairi ubangiji Allah sa su je difa lahiya su dawo lafiya kuma Allah ya ba su abin da suka je nema. Da farko da zan ta yi kwansero janar ya dora na jirgi kuma yanzu ya tarbo ni daga can daga ya mai tare muka zo da shi ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi da sunan shi da sunana da sunan yan kokowa gaba daya da president na jiha muna miƙa safifiyar godiya zuwa gare su da shugabanni namu gaba daya da musa da president ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi abin da suka yi kuma Allah ya saka da alkhairi kuma mun gode ubangiji kuma Allah ya kare gaba ta kasa rashin lahiya za ta samu lokaci guda amma lahiya a gidan asalici shi ne kiran da muka yi da mutanenmu da masoyanmu gaba daya da na ƙasa da na waje da na jiha da wanda basu jima jiha baki daya da su ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya taimake mu jihar mu ta kuma ni kuma ubangiji Allah ya bani lahiya. Tasi'u kamun ka tafi Turai daga nan wani asibiti ka fara zuwa aka fara kai ka? Na yi zama referensi gudunmuwa ne a referensi. Shi wata 8. Na yi wata 8 a referensi. Na yi katuwa a Fonifut Santar na Bado. Da sa hannun nani da minista na Sport sun kai ni Fonifut na yi katuwa a nan ciki. Kuma yana mai kasu godiya ta zo a gare su da shi president fili da ya bani gurin zama Allah ya saka mai da alkhairi. Wasu rahotanni na nuna cewa har an kai ka birnin Paris wato kasar Faransa. Na je nan na yi yamuwa da Turwajur a Faransa. Wata guda da kwana uku. Kwana uku ba. A can ma sun iya bakin nasu. Kuma ana neman dai lahiya da wurin Allah tunda ba ta iya samuwa gaba ɗaya ba. To a ɓangaren Faranshi da kuka je ya aka kuka dawo Nijar? A jirgin ta jirgin na dawo. Ba wai tahiyar ba, ya aka kuka dawo a lokacin da kuke jiya a Faranshin? Jikin ya yi sauƙi ko kuma Dama da zan tafi ma dama yan muwa ne da sattu jurgare da ma. Wata 1 da kwana 7. Kuma dama da muka taito an nemi a ƙara mini da ke rabon shan ruwa ya ƙare ba a samu dama a ƙara ba. Ta sun so a ƙara mini yan muwa to Allah bai sa ba aka samu dama a ƙara. Kuma lokaci ya yi na zabuwa gida kasan su kuma bizarsa an lokacin kai cika hika ta hudoli. To da yake kun yi rashin lahiya daga nan aka kai ku Yamai, jiyar da kuka yi a Yamai ta tsawon kusan watanni 8 kamun tahiya Faranshi ya jikin naku ya kasance? A to jiki alhamdulillah tunda an tahi an dawo lahiya kuma jiki da ba kamar da ba alhamdulillah da sauki sosai ya ce amma Allah godiya. Tunda abin da aka yi tunani ba haka bai Allah ya yi da kayan ciki nan shi ciwo da ma kowane dan adam yana da irin jaraba ta shi au mai kyau au marasa kyau to marasa kyau din ma alheri ne a gurin ka a gurin Allah ne kai kuma kana ganin kamar an jaraba ka ne sosai shi kuma nan ba kun bane jaraba da ma tana tare da mai imani duk musulmi yana cikin jaraba kowane ne shi kuma abin da zai masa yana abin da ya sa ka san shi ciwo duk abin da kake so Allah ya jaraba ka akan shi kenan ina ba su hakuri wannan ba komai ne ba gaba diya baya kaɗan muna tamanin gurin Allah in Allah ya kai mu baɗi lahiya insha Allah rabbi muna cikin wanda za a yi dan Allah da dabbi zanillah da yara Allah. Abin da nake nihi lokacin daga nan da aka ɗauke ku aka kai ku Yamai kamun ku tafi Turan kun na ganin akwai kun samu sauƙi
a sosai alhamdulillah akwai sauki Mm, akwai sauki sosai mm, tunda ai kai kayan da kai muka taida ko gane kaga dan dawo da zuwa nan sai ba guda ne ba. lokacin da kuka ta yi horon shi maganunuwa ne aka ci gaba da baku ko allurori ne ko kuma Komi akwai Mhm, amma operation ne babu, mm, allura ne da magunguna da gine mm. shi ne ake yi A nan an muku operation a nan ma ba yi ba. kenan likitoci sun ce ciwon bai kai ba sai Bayan yi operation ba ciwo ne wanda yake son a yi abu diya wanda bai son gaugawa, ciwo ne wanda ya daɗe yana bi ba a sani ba ya laci ƙarfi ya kai lokacin da Allah ya kashi lokaci guda kenan dole ya bi shi a hankali yana wuta kaɗan kaɗan da Allah. wasu rahotanni na nuna cewa tasu ya soma takawa ya za a iya ƙara ma masoya haske kan wannan batu To ai kane ga nauni ba jiyo bane Mm, tun daga ne ga kai kuma kaga inda nake mm, kai ka gani ba ga nauni ba jiyo kake ba mm, ciki alhamdulillah wannan ba ni wallahi ba dauke shi zaman wannan ba na dauke shi kaddara mhm, ita kuma kaddara musulmi daga ci kuma duk wayanka ko kai wani ne Allah ya jaraba ka ya jaraba ta imani to alhamdulillah tunda hali ka gani zan ka san sabai su in ciwo ya same su ko talauci sun yi gode ma Allah idan kuɗi ya same su jarabawa su gani suke suna subhanallah Allah kamar Allah sun wa Allah laifi ne ke ba su ta kuɗi to mun ga mutane yanzu ka gani suna ganin kamar mutane hankalin su yana tashi da Allah ina kira da masoya da na gida da na waje da Allah su kwantar da hankalinsu gaba diya baya kaɗan abinda aka yi a baya kaɗan ne a gurin Allah gaba ta yi yawa kuma in Allah ya yarda muna da yara sosai muna tumani gurin Allah to kuma shi harkan wasa ba mu iya gaba ya ce haka nan ne ko ka iya ko ka iya ba tunda kana iya tashi yau lahiya ka ba ta yi ba baka cikin masu lahiya to assalamu alaikum.